Tun a shekarun baya, lokacin da duniya ba ta san da wani biki, wai shi white wedding ba, lokacin da babu kyamara balle abubuwan kaɗe-kaɗe irin na zamani, Hausawa sun riga sun gina wata al'ada mai ɗimbin ƙima da tsari, wadda ta zama al'ada a yayin bikin aure. Biki da ke haɗe da tarbiyya, tsafta, ladabi tare da nuna darajar zamantakewa. Domin wannan ba wai kawai taro ba ne, sai dai ya haifar da tarihi wanda ke ci gaba da wanzuwa har zuwa yanzu. Tun kafin zuwan Musulunci ko kuma Turawan mulkin mallaka, Hausawa sun riga sun tsara yadda aurensu ke faruwa a cikin al'umma. A wancan lokaci, an fi kallon aure a matsayin wata hanya ta haɗin zumunci, tare da mutunci da kuma ceto martabar ‘ya mace. A shekarun baya, idan saurayi ya ga budurwar da yake so, ba zai tunkare ta kai tsaye ba, sai dai ya sanar da iyayensa ko kuma wakilansa. Su kuma za su je su nema masa izini, wanda ake kira da gaisuwar aure. Wannan gaisuwa ana yin ta ne a cikin ladabi da girmamawa, tare da kawo kayan gaisuwa kamar goro, ƙuli-ƙuli da madara. Idan aka amince, sai a fara tattauna sadaki tare da sauran shawarwari. A al'adar Hausawa, sadaki yana da sauƙi, domin manufar aure ita ce zaman lafiya da gina iyali, ba kasuwanci ba. Daga nan ne namiji da iyalansa suke fara haɗa kayan amarya da za su kai, kamar kayan kwalliya, tufafi, turare da kuma kayan amfani. Wannan ne ake kira da lefe, wanda ke nuna karramawa da niyyar kula da amarya. A ranar kamu ko daren lalle kuma, ƙawayen amarya sukan yi mata kwalliya da lalle a hannu da ƙafa, sannan su riƙa kiɗa suna rera waƙa cikin nishaɗi, wanda hakan ke nuna farin ciki da bankwana da rayuwar yarinta. Sai kuma ranar ɗaurin aure. A wannan rana ne malamai da dangi ke taruwa a gidansu amarya domin ɗaura aure bisa tsarin Musulunci. Ana yin addu'o'i tare da tabbatar da sadaki, sannan a sanar da jama'a cewa an ɗaura aure. Daga nan ne sai a kai amarya cikin girmamawa da kulawa. Ana rakiyar amarya da kiɗa da waƙa. Ana raka ta zuwa gidan mijinta da kayan ɗaki da kuma kayan abinci. A yau, zamanin da muke ciki, an samu sauye-sauye da dama. Kayan alatu sun maye gurbin sauƙi. Zamani ya shigo, amma har yanzu wasu daga cikin tsofaffin al'adu suna nan daram, kuma sun zama shaida ga tushe da ƙimar al'adar Hausa. Muhimmancin biki a tarihin Hausawa shine gina zumunci tsakanin iyalai da ƙabilu, koyar da tarbiyya da daraja ga matasa, bayyana ƙima da mutunci na iyali, tare da ƙarfafa kyawawan shugabanci a cikin gida. Al'adar bikin Hausawa ta fi zama karatu ne da ake yi da ido fiye da abin da ake ji da kunne, domin tana koyar da zaman lafiya, juriya tare da tarbiyyar aure, wanda duk sauyin zamani har yanzu tana da daraja tare da tarihi. Sunana Aisha Ahmad Iguda, nake cewa ku ci gaba da bibiyar shafinmu na DTV Hausa domin samun ingantattun abubuwan tarihin da suka faru ko kuma wasu mutane da suka nuna bajinta a Najeriya da ma duniya baki ɗaya.